sunana Muhammad Awwal Sharif daga nan garin Zaria. Akar makalla an san ga ɗariƙar da kake bi ko ga abin da kake bi. To sai a ga duk abin da ya taso kana sharhi ko menene hikimar yin haka? So alhamdulillah abu dai na farko shi musulunci kamar yadda Allah ya ce, Allah ya kira mu ne da cewa ƴan uwa gaba ɗaya, innamal mu'minuna ikhwatun, dukkan mu ƴan uwan juna ne. Sannan kuma abin da Allah ya nuna mana alkur'ani ha ila yau ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah ga baki ne ku kada ku rarraba. Wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku, duk wani bangaranci da mutum zai kawo na addini lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a san wannan ba. Yanzu in ka kawo misali ka ce sai na Abubakar ko sai na Umar ko sai na Usman ko sai na Ali, waye cikin su ahlus sunna wanda ya kira kanshi da suna shi ahlus sunna ne? Akwai? Kaga babu. Waye cikin sa ya kira kanshi shi dan shi'a ne? Babu. Waye cikin sa ya kira kanshi da cewa shi dan dariqa kaza ne? Babu. Dukkan su kawai sun kira kansu da suna musulmai. Kuma Allah madaukakin sarki sai da ya mana magurin haka, ya ce mana millata abikumu Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl, ku bi tafarkin babanku ko kakanku annabi Ibrahim, shine wanda ya ambace ku da suna musulmi tuntuni. To yanzu ka kaddara kai kana da ɗa sunansa Ibrahim, ya girma ka sa shi a makaranta ya gama ya samu aiki ya komai, wata ran kana fitowa kawai sai ka haɗu da wani sai ce ya zo gurin Muhammadu misali, sai ka ce a gidan nan ko ai ba Muhammadu, ana cikin haka sai ɗan naka ya fito shi Ibrahim sai ce ai ga Muhammadun nan. Saboda Allah in ka ji ɗanka ya canza ma kanshi suna daga Ibrahim ya koma Muhammadu, duk kaga suna ne masu kyau ko? To amma kai zaka ji daɗi? Dukkan mu nan ba wanda zai ji daɗi, saboda kai ka sa mai suna Ibrahim, ka fi son sha Ibrahim, akwai dalilan ka da yawa da ka sa mai wannan suna. To haka yake, tunda Allah ne ya sa mana suna musulmi, to mu tsaya akan musulmi. Shi ya sanya ni kullun nake gaya wa mutane cewa ina nan a matsayina na musulmi. Idan bangaren ɗariƙa abinda suka yi a daidai fahimta na fahimci daidai ne, alhamdulillah shi zan yi. Ina ɗariƙan Tijjaniya ko da safen nan nayi lazumin safe, da yamma zan yi zikirin juma'a. Amma ba irin ɗariƙan Tijjaniyan da ta saba ma Tijjaniyar da Shehu Tijjani ya bari ba. Ɗariƙan Tijjaniyan da za a zo ana maganganu da suka wuce hankali, ana kin ibada, ana kin tsayawa kan shari'a, ba ka Shehu Tijjani ya bari ba. Abinda Shehu Tijjani ya faɗa kowa ya sani. Shehu Tijjani yana cewa iza sami'tumu anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. Wani kaulin aka ce fazinuhu bi mizanil qur'ani, fama wafaqa fakhuzuhu wama halafa fatrukuhu. Yace in kun ji na faɗa abu an ce ni na ce, to ku auna shi da mizanin shari'a. A wani kauli kuma aka ce ku auna shi da mizanin alqur'ani. In yi daidai to ku dauka, in ya saba ku jefan min da kayana. To sai yanzu ka zo ka samu wanda zai da awan yana da riƙan Tijjaniya, ya ce maka shi Allah ne, ya ce maka baya sallah, ba shari'a akan shi. Ai ka san wannan sun yi baran-baran da shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Saboda haka gaskiyan magana dole sai mun aje kowane bangaranci fahimta daga duk wanda ta zo. Ba ruwanka da waye ya faɗa, in dai gaskiya ya faɗa. Hadisi yana nan ingantacce, manzon Allah ya sa Abu Hurairah sallallahu alaihi wa sallam ya sa Abu Hurairah radiyallahu anhu a matsayin sa'i mai lura da haski, wanda ake kawa kaman ko na zakka ko na fai'i ko na ganima ko ma na menene. Ya zo rana farko ya ga an ɗiba, ya zo rana na biyu ya ga an ɗiba, ya zo rana na uku ya ga an ɗiba, a rana na hudu sai ce to gaskiya kamun annabi ya waiwayi hatsin nan ya ga an ɗiba, yau bari ya kwane gawa yake ɗiba. Sai ya kwanta bacci. Da daddare ko sai ji musu yana tashi sai ya ga wani dattijo ya zo zai ɗiba, sai ya je ya rike shi. Da ya rike shi sai tsohon ya ce mushi ka sake ni, ya ce ba zan sake ka ba sai na kai ka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ka sake ni, ya ce ai ce in ma baka sake ni ba zan iya kubucewa. Kawai sai ya ga ya sulme daga hannun shi ya koma gefe. Sai ce ni ne wannan shedan da kuke faɗa, fasajadu illa iblis, a bai ce to shine iblis din. Sai ce abin da yasa ni ce ka sake ni kenan, ko ka sake ni ko baka sake ni ba zan kubuce ba, amma zan ga maka fa'ida guda daya wadda take maganin shedan, ita ce ayatul kursi. In ka karanta, shedan ba zai kusance ka ba, ba zai kuma shigo gidanka ba har tsawon washe gari daga yau zuwa wannan lokacin, ma'ana kamar awa 24 kenan. Shikenan kawai sai shedan ya bace. Gari ya waye ya zo gurin annabi, yana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamun ya ma annabi magana, abinda annabi ya fara ce mushi ma bai fi kalbariha,
ya bakonka na jiya ce a'a ya rasulullahi waye baka labari sai manzon Allah ya dariya sai ce ai ya rasulullahi kaji yadda muka yi da shi manzon Allah sai ya ce mushi sadaqaka wa huwa kazzubun ya gaya maka gaskiya amma fa makareci ne to idan shedan zai faɗi gaskiya a ɗauka ya za a yi kuma a ce ga ɗan adam ma tukuna kamun a zo batun addini zai faɗa ka ki ɗauka